Assalamu alaikum jama'a, barkamu da yau, barkamu da haka zanen da sake kasancewa ko a cikin wannan bidiyo. Amma kullum dai ina faru YouTube TV kuna saka mana bidiyo da dama kamar Android. Da wannan bidiyon na ba mana wani wallpaper ne mai muhimmanci a hankali da zai ƙawata maka wanka sosai. To domin ganin wannan wallpaper sai mu shiga cikin bidiyon. Amma na ɗauka da idan yau ne farkon zan kawo na tunan da daure da dinna mutu siyar sannan ka tuna malaman karawar ta haka ne zai baka dama dukkan kuma da mutu ya kaɗan kalla. Ba za ta mutu lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyon. Kuma misali za ka zo ka shiga setting naka kamar haka. Bayan ka shiga setting za ka zo ka danna dimming lock screen kamar haka. Bayan ka zina shiga ka lura tana gashi nan inda aka ce my wallpaper sai ka taba shi kamar haka. Bayan ya bude zai baka dabunan hotuna kamar haka, za ka danna sama ka gallery sai ka zo ka shiga diva wallpapers sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga sai ka shiga kamar haka. To kamar yadda kuka wannan motar tana gudu haka, to za mu aji ta ne a fuskan waya. Yanzu misali bayan sai ka shiga save wallpaper na kasa sai da yin dawa na save wallpaper sai ka taba shi kamar haka sai ka tafi home. Shi ne zai riga ya hukun fuskan wayan bari mu koma mu gani. Kun gani ko sana zai kawata maka wanka sosai amma gaskiya sai kana da wani application tukunna za ka iya wannan aikin. Yau zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Bari mu ga sunan application ɗin. Za ku lura gashi nan daga nan sama mai hoton mota guda ɗin nan 3D car lever wallpapers. Zan ajiye muku link ɗin shi a description, kowa sai ya je ya yi download ɗin shi. Bari mu koma cikin setting. Za ka zo ka taɓa alamar setting haka. Bayan ka taɓa setting sai ka alama na farko wannan mai hoton mota car sai ka taɓa haka. Zai baka dama ga na America, na Italiya, na Japan sai ka zaɓi wanda kake son bar ma shi a America. Sai ka zaɓi na ƙasan nan za ka canza mata wato wannan white tana fari kenan, red, orange, lemu, silver, yellow, green, blue. Bari mu sa blue mu gani. Bayan mun sa blue ba to yanzu bari mu koma mu ga. To kun ga yanzu ga ita koma blue. Gaskiya wannan zai kawata maka wanka sosai. Mun gode. Allah da wannan bidiyon ya wuce ku dinga ku tore ku danna mana alamar like din da na ƙara maka tambayar da sai mun gode. Ma dai a cikin wani bidiyon.